Rayuwa Top TV tashar al'umma, ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. Wani labari ya bayyana cewa tun bayan juyin mulkin da sojojin ƙasar Nijar suka gabatar a ƙasar ta Nijar, wanda ya jawo suke zargin tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Hamma Ahmadu da ɗaurin gindi a cikin lamarorin da suka sa ƙasar ta Nijar suka taɓarɓare. A yanzu dai hukumomin da suke ƙasar ta Nijar na jami'an tsaro sun yi wa Hamma Ahmadun ɗaurin talala. Kai dai mai saurare ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin cikakkun rahotannin a halin yanzu. Haka zalika idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, da ka danna mana subscribing kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Tun bayan juyin mulkin da sojojin ƙasar Nijar suka gabatar a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, wanda ya jawo suke zargin tsohon shugaban ƙasar ta Nijar da taɓarɓarewar al'amuran da suka shafi ƙasar ta Nijar, wanda suke tunanin su bashi babban mulki a ƙasar ta Nijar domin ya taimaka gurin dawo da martabar ƙasar ta Nijar domin a farfaɗo da ita daga cikin mummunan yanayin halin da ta faɗa, wanda kuma a gefe guda wasu 'yan ƙasar ta Nijar suke bayyana rashin jin daɗinsu dangane da muƙamin da ake shirin a bawa tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Hamma Ahmadun, wanda wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar suke bawa shugaban ƙasar ta Nijar wanda ya gudanar da juyin mulkin, wato Abdurrahman Chadi, wanda suke bayyana mai kan cewa kar ya sake yayi tafiyarsa tare da tsohon shugaban ƙasar Hamma Ahmadu, dan suna mai gargaɗinsa da kan cewa Hamma Ahmadu zai kawo tseko a tafiyar da za su yi, don haka ma kar ya kuskura ya fara tafiyarsa tare da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Hamma Ahmadu, domin zai kawo cikas da al'amuran yau da kullum a ƙasar ta Nijar, wanda dai biyo bayan zantukan da 'yan ƙasar ta Nijar suke wallafa wa shugaban ƙasar ta Nijar da kan cewa suna dai mai ba su shawara da kan cewa kar ya haɗa tafiyarsa da wannan tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Hamma Ahmadu, dan tun biyo bayan juyin mulkin da sojojin ƙasar ta Nijar suka gabatar a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, wanda ma'aikatan ƙasar ta Nijar kama tun daga kan 'yan sanda suke bincikar Hamma Ahmadun da zarginsa da al'amuran da suka cakuɓe ƙasar ta Nijar da wasu al'amuran daban kuma, wanda dai a gefe guda kuma mutane suke bayyana ra'ayinsu kan cewa Hamma Ahmadu dai yadda aka yi ya bai wa 'yan ƙasar ta Nijar wahala gurin gudanar da mulkinsa na lokacin da yake jagorantar ƙasar ta Nijar. Tun kusan shekaru da dama kafin a ce Bazoum ya karɓi kujerar mulkin ƙasar Nijar, ya kasance dai Hamma Ahmadun shi ne yake gudanar da mulki a jamhuriyar ƙasar ta Nijar a matsayin shugaban ƙasar, wanda kuma a gefe guda wasu kuma suke bayyana cewa kawai mutanen ƙasar Nijar wasu daga cikinsu sun tsani wannan tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Hamma Ahmadun, wasu kuma suna nuna farin cikinsu kan yadda shugaban sojojin ƙasar ya jawo shi a jiki don ganin yadda za a gudu tare a tsira tare domin a tallafa wa ƙasar ta Nijar. Tun biyo bayan juyin mulkin dai da sojojin suka yi, wanda an kasance ana zarginsa da yin taɓarɓarewar al'amuran yau da kullum
da kuma sa hannunsa gurin ɓatan wasu kuɗaɗe a gefe guda kuma bayan binciken da suke gabatarwa. Duk da dai a yanzu bayan sun gama gudanar da binciken, wanda rahoto ya bayyana musu kan cewa babu sa hannun Hamma Ahmadu a ɓatan wa'annan manya-manyan kuɗaɗe, wanda kuma a gefe guda wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar suke nuna mai yadda ba sa son shi da yadda suke bai wa shugaban ƙasar ta Nijar shawara kan cewa kar ya yadda ya haɗa tafiya da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Hamma Ahmadu domin gudanar da mulkin su na shekara 3 da shugaban sojojin ƙasar ya ɗauka. Kana shan labaran ne daga wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Kaddai ka manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duniya da Najeriya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare.